Hello viewers, yan uwana mata, wannan tallan naku ne. Na zo muku da abubuwa na gyaran jiki kamar yadda na saba kawo muku a koda yaushe. Mata, firstly, fatanki. Kun ga wannan shine body cream din mu. Kun ga ina hada shi jiya, amma na sa shi a container din Makari ne. Akwai wasu products din Makarin da na hada shi da shi, but ba Makari bane. This our body cream. Ku zo ku siya, kada ku bari wani ya ba ku labarin product din Sadiya Haruna. Sannan wannan shine face cream din mu. Mata, come and patronize me. Sannan akwai wasu matan da za ku gan sun haihu, private part din su ba a matsayi yake ba. So you can come and order for this. Tabs ne zaki sha daya da safe daya da yamma, is very good. Zaki je gurin zai mace sosai. Sannan yan mata masu bukatan tips, this is for you. Ku zo ku siya. Masu bukatar rage tumbi, wannan naku ne. Ku zo ku siya, kada ku bari a baku labari. Mata, ku daina bari ana baku labarin product din Sadiya Haruna. Ki zo ki gwada, ki ba makanki labari. Kun san maza ba sa son mata irin katuwa din nan da irin gatumbi ga kenan chupa gatumbi. Ki zo ki gyara jikinki. Excuse me mata, I'm sorry. I'm not saying this to discourage you guys, so no, but I'm just saying the fact. Ku zo ku gyara jikinku. Idan kina da Assalamu alaikum viewers, it's your girl Sayyada Sadiya Haruna. Me yasa mazan kudu sun fi mazan arewa kula da mata? Sai ka ga idan suka aure mace, su ne za su siya mata best cream, best kaya, best komai, suna kula da ita, suna bata kwanciyar hankali. Mazan arewa ba wai na ce ba kwaye ba fa, kuna yi. Forget about kana siya ma matanka abinci a gida, kana siya mata sutura mai kyau, kana mata komai na rayuwa. Bari in gaya maka, she only need one thing from you. Menene wannan abin? Kwanciyar hankali. Kamantar da cewa kana siya mata wa'annan abubuwan, amma idan ka tashi zuwan gida sai karfe 1 kake zuwan gida. Babu soyayya, babu kalamai mai daɗi. Kullun kai ne a can, kai ne a nan. Ba za ta ji daɗi ba. Wa'annan abincin ba za ta iya ta ci su ba, cin da ba a cin su cikin kwanciyar hankali, ina ka gan jiki zai yi kyau. Mazan arewa, a dinga siya ma mata wa'annan abubuwan, sannan a dinga ba su kwanciyar hankali. I don't deserve it, but yet I am blessed. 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 I don't deserve it, but yet I am blessed. I am blessed. Oh, how I wish I know how to sing. Da kun sha waka. Wadda haka ma kuna sha. Kai maganar makiya. Rayuwa idan ba makiya ba zai yi ba. Dole sai da su ne ake cin gaba. Sannan ni Sadiya na, I'm still the same Sadiya. Su ne ba za su gane ba. Ni duk abin da nake, I know what I'm doing. So gashi yanzu mun ganki kamar kin zo wata ƙasa ne daban. Gayyata ki aka yi ko kuma kin zo yin wani business ne haka? Gashi mun ganki a wannan ƙasa ta Ghana. A London ne. Sorry, bakin ne ya manta. Gashi mun ganki a London. So ba mu san meye dalilin zuwanki wannan ƙasa ta London ba?